Akalla sama da mata 200 ne suka fafata a wasan ƙwallon gora na golf wanda suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma ƙasashen makwabta. Wasan ƙwallon golf ɗin na da manufar ƙara ƙarfafa gwiwar mata masu sha'awar wasanni yadda za su kasance masu gumurzu kamar mazaje. Da take kaddamar da fara wasan ƙwallon golf ɗin, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hadiza Balarabe ta ce gwamnatin jihar za ta gaba da ba da gudunmawa mai tsoka a harkar wasanni domin zama abin alfahari ga masu harkar wasanni. Husaina Jibrin mai gwari daga jihar Kaduna wacce ta yi fice wajen taɓa zare ta haɗa maki 140 yayin da Amina Wolford daga ƙungiyar golf da Abibi ta kasance zakarar gwajin dafi bayan ta yi mamaya da maki 168. Hakan ya bata damar zacce kowa akan sauran abokan wasanninta. So a cikin wasan akan cire wa'inda ya kasance sun yi mai kyau, su suke cin a basu wayannan kyaututtukan. Okay, do you think it has achieved its aim? Do you think the event has achieved? When you fold it up, oh, and if you fold it up, cause this is Africa. A ci gaba da fafata gasar wasan cin kofin Afirka kuma jagoran ƙasar Masar Muhammad Salah da Mahmoud Trezeguet sun jefa ƙwallo da ta ba wa ƙasar Masar damar tsallakawa zuwa wasan dab da ƙarshe bayan sun samu nasara akan abokan hamayyarsu ƙasar Morocco a wasan kwata final. Dan wasan gaba na Liverpool bayan ya zura ƙwallo ya ba da taimakon zura ɗaya ƙwallon a raga. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.